Hausawa. Amma a takaice sai gashi kuma a wannan rana ta 26 ga watan Agusta da ake bikin tunawa da ranar Hausa da kuma irin ci gaban da Hausa ta kawo da yaren Hausa ya kawo a rayuwar mutane a cikin duniya yau. Gashi a cikin Yarbawa ma Hausawa ba su yada al'adunsu ba, sun haɗe biki a cikin wannan rana kuma suna kaɗe-kaɗe da rairaye irin na Hausawa kamar yadda aka saba. Kaɗan daga cikin abubuwan da muka gani a nan shine an nuna mana wayya ma muke a ƙauyuka ne tun a baya, al'adun da aka saba tun a baya an yi da su ko ba a yi da su ba. A takaice don so kaɗan faɗa min sunanka a takaice. Wallahi an je gona a tabo. Me yasa rake ne ya kawo haka? Ya je ana cin hudu. Amma yanzu ba a sallan wata ɗaya. Ke ma ga shi na ga kina shan rake. Ko me yasa ke shan rake a cikin jama'a haka? Jin daɗi ne? Oh, to ba ke tunanin saurayin ki zai iya ganin ki? Yana tare da ke. So masha Allah mun daɗin gari irin wannan nuni a takaice na yadda Hausawa suke tafiya da al'amuransu kenan ba su yadda al'adunsu ba. Na ga yan ƙananan yara sun yi shiga irin tasu ta ƙananan yara ko irin wasanni da suke yi, wato wasan da muka gada iyaye da kakanni tun lokacin ma muna yara muna yi, sai gashi su ma suna yi, ita cewa sun tsinci kansu ne a yankin da ba yankin Hausawa ba. To amma abu ne mai daɗi saboda ba su yadda wani al'adarsu ba. Na gaba da su suna nuna musu cewa su ma su ɗauki wannan al'ada ire-iren wayannan wasanni wanda suke nishaɗantar da mu, suke kayatar da mu, a takaice kuma suke ilmantar da mu. Domin idan yara ƙanana sun zauna ba tare da suna ɗan yin wasannin motsa jiki ko raha ba, za su shiga cikin damuwa. Amma yau alhamdulillah ba ƙananan yara su taso da irin abubuwan da aka saba yi sun ma. Kuna wani wasa ni na manta sunan shi saboda ni wani zuka yana kudancin Najeriya wani cewa ta kuna dan tattaba ya ake ce wannan wasa? Na dangi. Za ki koya wa yaran ki su ma irin wannan wasan idan ka girma? To wani fata za ki wa Hausawa da harshen Hausa? Kun gode a cewa da ke yana farin ciki cewa wani Hausawa ne. Allah ya saka da alkhairi. Hausawa ba su bar al'adunsu ba. Mun ya gana kai ya haƙuri kai ya haƙuri in ka fara ai za a yi kuka kowa zai kama kuka na san cewa ya yi wannan amma ka san ya haƙuri. Sunan Ibrahim. Za mu san a takaice kai mazaunin wannan unguwa ne ta aje kulle a garin Lagos. A ni daga Afafare, daga Afafare. To me za ka ce ina son ka zo ka ce kaɗan game da wannan wasa na gargajiya na Hausawa. Ya ka ji da ake wannan wasanni ake dawo da al'adunmu a ranar bikin tunawa da ranar Hausa. Gaskiya na ji daɗi sosai. To wani irin fata kake kana ganin za ka so ƴaƴanka su yi koyi da irin wannan al'adu na Hausa? A wannan dole ne ya dole sosai. To masha Allah mun zaɗin haka Allah saka. Ka sha hula ka sha riga irin ta Hausawa ko ba faɗa mun ba lalle kai dan Hausa ne. Me za ka iya cewa game da wannan rana ta Hausa da ake bikin tunawa da gudunmawa da harshen Hausa ya bayar a duniya? Yake dai ka ce irin ta Hausawa ba Haushe ne ba irin gani. Ka san shi wanda ya yi shi ba daga an gan shi ana gane shi farin ciki na shi ne wato daga an ganta an san dan Hausa ne. Ba Haushe ne wannan gaba da ba. To me za ka ce game da wannan biki da muke yi na ranar Hausa? Abin da ya ce wannan abu ya kayatar da ni matuƙa musamman duba da yankin da muke a halin yanzu na kudu maso yammacin ƙasar nan akwai 'ya'ya na Hausawa wanda an haife su a nan sun taso a nan kasantuwar nisan su da arewa ko da arewa ma al'adun nan sun ɗan ja baya to saboda haka haɓaka irin wannan al'adu a musamman a nan yankin na kudancin Najeriya gaskiya abu ne mai kyau wanda zai kara bamu memory musamman yaran da suka taso nan su iya sanin al'adu wanda ba su taso a cikin shi kuma sannan zai taimaka mu waɗanda sun san shi a farko kasancewar sun yi nisa da wannan al'ada to yanzu su tuna da cewa al'adun na yanzu kuma shine
ya Allah ya saka da alkhairi da wannan kokari da kai a gurguje lokaci ya riga ya tafi ba a tabo iya maza ga uwayen mu mata su suke kula da ƴaƴan nan idan ma al'adu ne lallai su ne za su nuna wa ƴaƴan mu su taso da wayannan al'adu. Hajiya assalamu alaikum da Allah ki dan faɗa mana sunan ki ji. Allah ya kara mana haƙin kai an kuma a takaice wayannan al'adu muke gani kowa ya san al'adu masu kyau wanda muka gada za ki so koda wa yanki su masu taso da irin wani al'adu so mutu Allah muna godiya Allah ya saka da alkhairi. Tunawa da wannan rana ta ranar Hausa da ake yi a duk faɗin duniya ba wai iya nan garin Lagos ba kuma iya yankin arewacin Najeriya ba. A takaice wannan biki zai iya sa wanda suke arewacin Najeriya su ma su ƙara ƙaimi wurin ganin cewa ita wannan shi wannan harshe na Hausa duk inda aka tsinci kai ba za a yadda shi ba tare kuma da al'adunmu za mu ci gaba da raya su saboda da haka ne duniya za ta san cewa mu ma muna alfahari da kanmu da kuma al'adunmu. Allah ya saka. Mai magana Bala Abubakar Jos. Ina da mai hawa ga